لكل محتاج لا إله إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تذكر سنة شريني وند إن شاء الله زيرك كرنتو من دقى حديثا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مناقو كرن فهمت دروسا دكي كنشتك ودنا حديثي da waɗannan maganganu na shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda suka zama dalilin tsira da ɗaukaka a nan duniya da karbuwa wajen Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah gobe kiyama ga magabatanmu, kuma lallai su ne za su zama dalilin ɗaukakan wannan al'umma matukan an fahimce su fahimtan da ya dace da su ba busasshiyar fahimta ba, watan fahimtan da ya dace da tajaddud da sabuntuwa da yalwa da zurfi na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisin da zamu fara karantawa a yau insha Allah shine hadisin nan da Bukhari da Muslim Allah ya kara musu yarda da Imam Ahmad a cikin Musnad suka ruwaice shi daga Sayyiduna An-Nu'man ibn Bashir Allah ya kara musu yarda, wanda hadisin yake cewa mathalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalil jasad idha ishtaka minhu ubun تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. يا زود لفظ هذا بندبان دكان سديسنا كيوا ياوا أكما أنا أه وني رواية لمسلم مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم، رواية بخاري وتعاطفهم، رواية أحمد إذا اشتكى منه شيء، رواية مسلم مثل الجسد الواحد، riwayan Bukhari kamathalil jasadil wahidi, duka dai suna kewayawa kan abu ɗaya. Ma'anar wannan hadisin shine kwatankwacin mu'minai a cikin ƙaunarsu da juna, a cikin jin ƙansu da juna, a cikin tarayyansu da soyayyansu ga juna, kwatankwacin jiki ne guda ɗaya. Idan wani sashi na jiki ya koka, to nan da nan duk sauran sassan jiki sai su kawo masa ɗauki, su rasa bacci, su rasa sukuni ma'ana, kuma duk jiki sai ya ɗauki zazzaɓi. Wannan hadisin da malaman balaga idan aka bar su za su ce faɗaɗawa ne cikin khayal a babin da ake kira at-tashbihu at-tamthili, amma masana halittan ɗan adam, masana ilimin zamani, ƙwararrun likitoci sun tabbatar da cewa babu wata magana ta abin da ake ce ma majazi a cikin wannan hadisin. A haƙiƙa ne wannan kwatantawa da jiki na ɗan adam ɗin, wato yanda tsarin cikin ɗan adam yake. Idan aka ce wani sashi ya ji ciwo, to nan da nan fa sauran sassan jiki ko wannan ciwon nan da nan zai kai wajen da ake kira jihaz na idrak a cikin kwakwalwan ɗan adam, wanda wannan jihaz na idrak shi kuma nan take zai saurin aika wannan saƙon zuwa dukkan wuraren da ya san ciwon za su iya ba wancan wajen da ya ji ciwo gudunmuwa. Sawa'un wasu rigakafi ne suke fitarwa, sawa'un wani jini ne wajen ke bukata za su aika, sawa'un a'a
wani dafi ne ya shiga jikin jiki ta wannan wajen za a je a kai wani magani mai kashe dafi to duk inda wani sashi yake na cikin jikin dan adam wanda zai iya kai dauki ya kai agaji zuwa ga wannan sashi da ya sami lalura to nan take fa zai zama baya da aiki sai don fara wannan wajen domin ganin ya bada gudunmuwan sa wajen magance wannan cuta da ta sami sashin jiki ko da kuwa hakan zai kaima zai rasa shi kanshi wannan sashin zai rasa wani abu nashi wato misali tsoka ne zai fitar da wani sashin kitse daga jikin shi don ya tura wancan wajen domin ya magance koko a'a jini ne zai fitar da wani sashi na wasu sanadarai da suke cikin shi domin ya tura su wancan wajen shi ya ragu cikin sanadaran matukan wancan sashin jikin zai je ya sami toshewa ya sami cika kuma wannan za iya cewa da yake halitta ne na Allah subhanahu wa ta'ala akwai nau'i na riska na hadari na samun matsalan sashin jiki a cikin dan adam a cikin al'umma wato aka ce wani barayi na cikin al'umma ya sami matsala sabanin mutane yanda mu kuma muna rayuwa kowa kansa kansa to inda mun gane hadarin lalacewa wani sashi na al'umma da mun zama irin yanda wannan kwatankwacin jikin yake wannan zai koyar da mu abin da yake cikin wani hadisin kuma na sahih al-bukhari abin sha'awa kuma daga dai shi annuma nu bashir wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake gaya mana kwatankwacin mathalul qa'im ala hududillahi wal waqi'i fiha kamathali qaumin istahammu safinatan ku ala safinati fa asaba بعضهم اعلاها واصاب بعضهم اسفلها واتنكوتنكوتين mutumin da yake bin dokokin Allah subhanahu wataala da wanda yake fadawa yake gangance yake saba ma Allah subhanahu wataala kaman kotankocin mutanen da suka sami kansu a cikin wani watan jirgin ruwa wasu sashin su suna sama wasu sashi suna kasa idan na kasa suka zo ɗiban ruwa ko na sama suka zo ɗiban ruwa za su wuce ta wajen wannan na sama din idan da za su ce a to ai mu mun gaji maimakon haka me yasa ba za mu huda wani waje ba kawai mu ma mu riga ɗiban ruwa ta wajen mu idan na sama saboda suna sama suka bar na ƙasa suka huda wani waje a wajen su don su riga ɗiban ruwa to dukan su za su halaka idan ku suka hana su to za su tsira tare wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana a cikin wannan hadisin law kharaqna a kharqan aw min nasibina kharqan fa lam nu'dhi man fawqana fa qala sallallahu alaihi wasallama fa in tarakuhum wa ma aradu halaku jami'an wa in akhadhu ala aydihim najaw wa najaw jami'an a wato idan suka ce to shikenan bari mu bar su su haƙara ne tunda ba abin da ya shafe mu bane to babu shakka dukan su za su halaka amma idan suka riko da hannunsu to su za su tsira kuma dukan su za su tsira ashe abin da ake nema idan aka ce al'umma suna zaune tare kana ganin wani sashi yana aikata abin da ba daidai ba karka ce zai shafe ni ba zai kiwoyo ya shafe ka ta fuskan da baka zato Allah subhanahu wataala yana gaya mana a cikin alqur'ani mai girma وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً كُجِ تْسُورَن فِتْنَة دَن باتا شافن ودان ده سوكا زما سوكاي زالونشي ا cikin ku su kadai bata idan fitina cutan da ya tashi tasowa to zai shafi kowa da kowa ne saboda dole ne ashe mu gane wannan a cikin al'umma mu zama masu iya kokarin mu duk inda matsala take matsala nan kuma ba cikin sabon Allah kawai ko da matsala na rashi ne ya sami wani sashi mu taru mu magance wannan matsalan matsala na rashin lafiya ya sami wani sashi mu taru mu mashi wasati domin rashin hakan zai sanya rashin lafiyar nan ko ko rashin nan yayi sarayani ne cikin mu har yazo ya zama mana annoba ko yazo ya zama mana cutar da yafi karfin mu gaba ɗaya Allah ubangiji ya kare mu wannan nau'i na aiki tare da haɗuwa tare ai aiki yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya misalta mana a cikin jiki to sunna ce ta Allah subhanahu wataala a cikin dukkan halitta wato wannan kaunin ma da muka gani Allah subhanahu wataala ya halicce shi cikin tsari ne
kuma yana aiki ne gurgudan wannan tsarin da Allah subhanahu wataala kaman da Allah subhanahu wataala yake faɗin mana kullun fi falakin yasbahu wata dukkan taurari da muke gani da rana da wata dukkan su suna kewayawa ne a cikin wani falak da Allah subhanahu wataala ya tsara masu kowanne ba ya saba ma umurnin Allah subhanahu wataala kuma kowanne yana miƙewa da ainihin wajibin da Allah subhanahu wataala ya daura masa in ka duba dukkan tsarin kaun abin da malamai ke cewa nizamul kaun zaka samu ya gidu ne akan wannan tanagum din wato wannan hadin kan wannan aiki tare din inda kowanne yana ada'in wajibin sa kaman dai yanda gangan jikin dan adam yake hannu yana nan yana aikin sa ido yana nan yana aikin sa kunni yana nan yana aikin sa kafa yana nan yana aikin sa gabobin dan adam dubban daruruwa ko miliyoyin cells da suke cikin dan adam kowanne yana aikin sa kuma ba wanda ya taba cewa daidai da rana daya ni aikin da aka bani yayi min kankanta ko na raina shi saboda haka a canza min da aikin wani baka taba jin randa kulli yace shi ya gaji da ji gani yake so yayi ba ko randa ido yace ya gaji da gani tauna kashi yake son ya rika yi daga yau ba koran da kafa yace ya rabi da ya gaji da takawa yana san shi ma ya zama yana aikin shakan numfashi ne irin hanci watan kowanne yana ada'in wajibin sa babu gasa babu hassada babu kyashi babu raina watan aiki wanne yace an ba wani aikin da yayi kadanni an bani yayi yawa kowanne yana aiki gurgudan yanda Allah subhanahu wataala ya tsara shi ya aji shi a cikin wannan gini na jiki to matukan zamu gane wannan to zamu gane ashe wannan shine sifan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake ma al'umman mu'minin al'umman muslimi umurni da su koyi da shi kuma kamar yadda muka gani a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba cewa yi mu'mine ku kasance haka ba a labari ya ba mu cewa wannan shine sifan mu'mine kamar yadda zamu zo daga baya insha Allah mu ga yanda dukkan umurnin ko labaran ko sifanta al'umman musulmi da Allah yake ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna kawo shi ne a sigana sifantawa wato duk wanda yazo kasa da wannan to zai iya zama mu'mini a suna kawai amma bai dauki sifan mu'mini ba wanda Allah subhanahu wataala ya sifanta su da shi ko wanda mu'minai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sifanta mu da shi sannan wannan hadisin farkon darasin da zamu dauka duk da yake dukkan abin da muke ambata a ciki darussa ne amma zamu so ne tafsili watan ware daidai mu ce ga darasi kaza sai darasi kaza sai darasi kaza to kila zamu fara da darasin muhimmancin hadin kai wannan hadisin yana nuna mana muhimmancin aiki tare a kaman yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kuma idan ka kalli ginin addinin musulunci zaka samu dama kamar yadda malamai suke cewa addini ne da bai yadda da infirad ba bai yadda da kadai kadai ta ba bai yadda da mutun yayi abu shi kadai ko ya saba ma jama'a ba addini ne da tsarin shi ba zai karbi sabanin watan aikin jama'a ba a tsari a yanda Allah subhanahu wataala ma ya aje shi shi yasa malamai ke cewa cikin alqur'ani wuri 98 Allah subhanahu wataala ya kira mu'mini amma ba inda Allah ya kira mu'mini shi kada yaje wa na kai mu'mini saboda sai dai kira zuwa ga mu'mini gaba daya kira zuwa ga mu'mini gaba daya don mene domin addini ne wanda yake magana da watan wannan manzuma ta imani din ba yake magana da wa mutane daidai kun su ba a malamai suka ce ko a cikin sallah dan mutun ya gane cewa addinin musulunci bai yadda da infirad ba bai yadda da kadai cewa ba bai yadda da yin abu sabanin mutane ba inda mutun zai zo yana sallah shi kadai a cikin daki in zai yi addu'a a cikin sallar nan Allah subhanahu wataala ko zai a munajati da Allah subhanahu wataala to abinda Allah subhanahu wataala yake koya mishi ne ya rika cewa bayan yayi sana'i yayi tamjidi yayi tahmidi yayi sana'i yayi tamjidi to in zai roki Allah subhanahu wataala abinda zai ce shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in babu inda Allah subhanahu wataala yace idan mai sallah shi kadai ne yace iyyaka a'budu wa iyyaka astain watan dai dole dai tunda cikin jama'a tsarin jama'a Allah subhanahu wataala ya so addinin nan ta kasancewa to dole koda kai kadai ne sai kai wannan munajatin da Allah subhanahu wataala da wannan sigan na a
jama'a yanda Allah subhanahu wataala ya gina ta kuma wannan in muka kalli alqur'ani mai girma zamu samu gaba ɗayan shi umurni ne zuwa ga al'umman musulmi su zama jama'a zuwa ga al'umman musulmi su zama masu taimakon juna zuwa ga al'umman musulmi su zama abu daya Allah subhanahu wataala yana faɗa mana a cikin alqur'ani a suratul shura shara'a lakum min ad-dini ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب واتن الله سبحانه وتعالى يشرع أن تاموكو أتكين الدين أبن دي وصية غا النبي نوح غا أبن دي وحي غا النبي إبراهيم دا موسى دا إيسى da sauran annabawa ma dai gaba daya cewon menene wannan ku tsaye da addinin Allah subhanahu wataala guda daya kamar kuma kada ku rarraba a ciki ashe abinda aka aika ma watan a sakon da Allah ya aika ma dukkan manzanni shine kada a rarraba a zama abu daya a zama masu hadin kai nan kada a rarraba sabanin abinda mutane da yawa suke fahimta idan an fade shi su dauka ana nufin in an zo sallah a koko a cikin rayuwar jama'a cikin abubuwan da malamai kan kira abubuwan furu'a wanda yake rahma ne sabani irin wannan a cikin waɗannan kananan abubuwan sune addini yake korewa a'a abinda addinin musulunci yake korewa shine sabani na zukata sabani wanda zai kai zuwa ga fitina amma sabani wanda tabi'an nassi yake karantar da shi wannan fara'i ne yalwa ne arziki ne idan an iya kyautata amfani da shi kuma abu ne wanda ya dace da tabi'an dan adam da ginin dan adam kasancewar mutane Allah subhanahu wataala ya halice su mabambanta ya halice su a wurare mabambanta saboda sai nissan addini ya zama yana da yalwan da zai iya kunsan mutane gurgurdan wuraren da suke watan mutanen da kila suka taso a America da yanayin bi'an su da yanayin fax su da yanayin zamantakewar su sun sha bambanta mutanen da suka taso a China da yanayin fax su da yanayin bi'an su da zamantakewar su to sai nissi ya kuma yana da fadi da yalwan da zai kunshi mutanen kowane sashi na sassan duniya Allah subhanahu wataala ya taimake mu wani waje Allah subhanahu wataala yana faɗa mana wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu اذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون واتندي كهدي كزما أبو دايا كرنكو إجيان الله سبحانه وتعالى كدكنا الرب كزما أبو دايا كما كتنا واتنوان الربوة دفتنا الرب da fitinan tafarruq a cikin addini a cikin rayuwa ina cikin jarabobi da bala'o'i da Allah subhanahu wataala ya warkar da ku albarkan wannan addini na musulunci to ya kamata mu gode wa Allah a ni'imar samun addinin musulunci mu zama abu daya kamar yadda Allah yake fadi a wani wuri ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha katiran la'allakum tuflihun wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu وتذهب ريحكم واصبروا ان الله مع الصابرين واتن انن دي الله ينا من هني اكن منازعه اكن جاييه اكن فداچه فداچه دررابوا وند wannan lalle shi zai kawo fashal ga al'umma kuma karfin su da haiban su duk ya guje ya zama ba su abin da ya rage musu na karfi da haiba Allah ubangije ya kare mu kaman yanda wurare dai da dama a cikin alqur'ani suke umarni da hadin kai zama abu daya haka zaka samu cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kaman hadisin Abu Huraira wanda Imam Malik ya ruwaita wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake ga yana inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu thalakum thalathan yarda lakum an ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'a wa tunasihu man wallahu Allahu amrakum watan Allah yana yarda muku ku bauta wa Allah shi kadai kada ku hada Allah subhanahu wataala da wani a cikin bauta Allah subhanahu wataala yana yarda muku ku zama abu daya ku hada kai kada ku rarraba gaba ɗayan ku zama abu daya sannan kuma ku zama masu nasiha ga duk wanda Allah subhanahu wataala ya daura a watan ma haƙi na jagorancin ku ko ya daura lamarin ku a hannunsa hadisi dai suna nan da dama misali a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce wanda yake ga mana alaikum bil jama'ati وإياكم والفرقة فإن الجماعة رحمة والفرقة عذاب واتلل لكم زما
kuna tare da jama'a, ku zama kuma kuna nisan tararrabuwa. Malamai sun ta maganganu akan me ake nufi da jama'a a nan wajen. Wasu za su ce jama'a yana nufin watan asawadul adam, mafi yawan al'ummar musulmi. Wasu za su ce kamar yadda shi Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud ke ne ya fassara, wasu za su ce a jama'a ana nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda Umar ibn Abdul Aziz ya faɗa. Wasu za su ce a abinda ake nufi da jama'a ma su ne dai gabaɗayan musulmi, watan dai ka zama kana cikin tarayyan al'ummar musulmi, kar ka zama cikin masu rarraba al'umma, kar ka zama cikin masu fandarewa, masu barin watan tarayyan haɗuwan al'umma. Wannan ayoyi da waɗannan hadisai duka suna karantar da mu dai muhimmin abu guda ɗaya, shine al'ummar musulmi mu koyi sanin ina ne ake buƙatar mu haɗu. In muka kula kamar yadda muke yawan faɗi, akwai hadisi ingantacce na Bukhari na Abdullah ibn Mas'ud, wanda Allah ya dada mu ƙarasa karatun mu na yau da wannan hadisi insha Allah. Shiri na gaba za mu ci gaba da watan dai bayani cikin wannan hadisi da muke magana a kansa, kila har lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mu iko mu faɗi abin da zai yi mu iya faɗi daga cikin darussan da za mu ɗauka daga wannan hadisi mai girma. Hadisin da nake nuni zuwa gare shi shine hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, wanda Imam al-Bukhari ya ruwaita, yake cewa wata rana ya ji wani yana karatun Al-Qur'ani, sai ya ji yana karatu bayan da ya saba karantawa ba. So haka sai ya riko shi ya zo da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce, ya Rasulullahi, wannan yana karatu ko bayan da nake karanta? Bai ce to karanta. Ya karanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai ma ka karanta yanda ka sani. Ya ce ni ma na karanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukanku ni kyautatawa ne, kila kuma muhsinu, wala takhtalifu fa inna man kana qablakum ikhtalafu fa halaku. Watan dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku rarraba, domin waɗanda suka kasance kafin ku rarrabuwa suka yi sai ya zama dalilin halakansu. Kaga anan sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a menene ainihin dalilin da ya kawo halakan al'ummomin da suka gabace mu, shine rarrabuwa a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, a cikin abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko masu, rarraba kawuna. Saboda haka lallai wajibi ne na al'ummar musulmi su guji wannan tafarruq ne, wanda yake Allah ya yarda idan karatu ya tafi za mu yi bayani gwargwado akan menene bambanci tsakanin at-tafarruqu da al-ikhtilaf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.